Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni na ku Umar S Calypso ne ku fi sanda Calypso Prime Minister. Mun dan kun biyo mu sake video ba, na ce yau dai bar dai kokari na squeeze abun da nake yi in dan yi video. Umar komanta ba wannan chat din muna karatu aka abun da suka danganci Buriji yanayin rayuwar mutum a dangane da tafin hannu, musamman kuma abubuwan da suka danganci yanayin da mutum ya kamata ya sa gaba. Haka zalika fasara kan tawadan Allah da kuma abun karatu akan fuska. Muna karatu akan zodiac sign ko mu ce Buriji wanda manyi na daya, manyi na biyu, na uku har zuwa na hudu. So zamu na biyar ne sai abubuwa suka dan mana dan kun gane a suka dan rike mu. So sai na ce yau dai bane kokarin fitar mai da bayani akan Burijin gidan biyar ta yanda zamu karasa mu samu dai mu karatun nan dai shaf shaf dai mu samu mu gama. Idan ga karatun ba wai kowane komai da komai ake fito da shi ba. Ana fita da abubuwa ne based on abubuwan da ya kamata a ce mutum ya sani. So yau zamu karanta akan Leo. Leo shine ake kira da Usdu da Larabci ko su ce Asadu. Wannan tauraro tauraron nari ne, shine ake cewa narin gidan biyar. In ba kuma tawo da muke karatu akan farko, mun yi karatu akan narin gidan daya. To maybe da narin gidan daya shine narin gidan biyar. In kai fara da sunanka na Larabci da sunanka da sunan mahaifiyarka ka fitar da lissafi a sha biyu, shine zai ba da biyar. In ya baka biyar ko kuma idan ka samu biyar ta rage a lamban karshe, shine ga kasance Usdu. In kuma kana fara da wanda suka aka haife su da based on date of birth ne ko kuma ce line date of birth, shine wanda aka haife shi tsakanin July 23 zuwa August 22 ka kasance narin gidan biyar. Ko kuma in ce wannan shine a date of birth ka kasance a Leo. Leo da ya kasance kamar da na faɗa symbol din shi zaki ne, shine lion. Haka zalika kamar da na faɗa tauraron shi shine nari. Haka zalika kuma planet din sa shine sun, shine rana. Haka zalika kuma ranar sa sa ko kuma babbar ranar sa ita ce ranar Lahadi, Sunday kenan. Bugu da ƙari kuma tauraron nan ya kasance sunan Allahn da ya cancance shi ko wanda ya kamata a ce na amfani da shi a fagel. Wasu likun san akwai mabambanci na magana akan sunan Allah, ko wanda suka yi maka sunan Allah littafi kaza kaza ne, na Buriji kaza kaza ne, na kawaki bisa yara kaza ne, haka zalika na sunan kama akwai inda ake fitarwa da iyara sunan kama shi ma ga shi kaza ne. So da haka sunan Allahn da ya dace da mai wannan Burijin shine Alhayyu Alqayyum. Alhayyu Alqayyum ko ya hayyu ya qayyum, kafa 174 a wanda ni nake fitarwa kenan. So shi wani mai wannan Buriji a zamantakewa ko na aure ko na kusanci na yi na fagen kasuwanci ko na fagen abubuwan da suka cancanci samun cigaba, ko da mai gidanka ne, ko da yaran gida ne, ko kana so ka bude shago ka sa yaran aiki, ko dai wani abu da ya zamto cewa kusanci ne zai hada ka tsakaninka da mutum ba ma kaman aure. Shi mai narin gidan biyar yana kyau yayi rayuwa da mai Sagittarius shine hawa insha daya, ko kuma Aquarius shine Aquarius, ko kuma Aries sinarin daya, ko kuma Pisces, ko da ke Pisces mai ne mai da nari ba su cika tafiya da kyau ba, amma dai a dai wanda yake jituwa amma fagen mai ko turabi shine Pisces, shine hutu kenan. Kam wanda kuma zai kasance akwai matsala zamantakewan shi da shi, akwai Capricorn, Jadayu, akwai Scorpion, matsala ne gare shi. Hawa irin ta na'in gidan takwas, akwai kuma Gemini shi ma zamantakewan su ba kyau zai ba, shine hawa in gidan bakwai da kuma ma'in takwas. Yaya kaman da mai wannan Burijin zai kasance ko ince mai wannan tauraro? Majority sukan kasance farari. Haka zalika sai wankan tarwada ba cika samun bakaki a cikin su ba. Ba wai na ce ba samu bane, ba a cika samu bane. Za su kasance mutane ne da suke shan wahala daga farkon rayuwarsu, ko kuma sukan fuskanci wahalluka ko matsalika daga farkon rayuwarsu, amma kuma sukan kasance masu arziki da samuwar izza a rayuwa. Sukan kasance suna da alama a kansu, ko kuma sukan kasance masu dai tabo ko wani alama dai da ke nuna dai a tattare da su ko ciwo a tattare da kai. Haka zalika suna da zafin nama. Haka zalika kun su suna da fadin kirji, mutane da kun su suna nan kazar kazar. Bugu da ƙari mutane da ku samu a bisa ɗabi'a sukan kasance masu son mata ko kuma irin sha'awa na mata. Haka zalika mutane da ku samu suna da yawan kyauta, dan mai Burijin Usdu mutum ne mai kyauta sosai. Haka zalika mutane da suke da son shugabanci ko jagoranci ko kuma samun mukami suna da son mulki.
kuma zai wuya ga mutum a wannan burjin in ba haife shi a gidan masu mulki ba ma yakan kasance mutum da zai mulki saboda mafi aksarin su a gidan su ana a gida ana samun sarauta ko kuma dai mukami ko dai wani shugabanci da suka fito a irin gidajen da suke da wannan haka zalika mutane da suke samuwa arziki ko arzikin su yake yawan bunƙasa ko yawan bayyana bayan aure aure na ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa suke samun budi ka kuma tani bana babbance wai fuska fuska idan fuska fuska ne kun ga tsakankanin 23 July din nan zuwa August sai ka raba ta gida uku to gidan farko daga 23 zuwa ce 30 ko zuwa a ce 29 na July din shi na kasance kamar a ce fuska ta daya idan kuma fuska ta biyu ne sai a ce daga 1st August zuwa 20 August if 1st zuwa 10 August shi ne za a ce gida na biyu daga 11 August zuwa 20 August ko zuwa 21 din August shine za a ce kana fuska ta biyu shi kuma idan misali ya kan find da na lissafa cinna number number din ne in ka find da sunanka da sunan mahaifiyanka adadin number da ya baka last total number din sai ka ta minus din da 3333 uku uku kenan to wannan cirewa da uku ukun da kake yi zai rage ko 1 ko 2 ko 3 shine za ka sance fuska za ka gane ko fuska ta 1 kake ko fuska ta 2 ko fuska ta 3 a fuska ta 1 da ta 2 da ta 3 akwai bambancin da ya babbanta ku haka zalika a yanayin kamanni haka zalika dan wasu abubuwan da ya danganci rayuwar amma kuma ka sani ni bana fitar da wannan na fitar da directly kawai a combine buriji dan haka wanda ya san karatu idan ina karatun ya san cewa wannan yana wannan abin da na faɗa fuska ta 1 ne ke da wannan abu wannan abin da na faɗa fuska ta biyu ne yake da wannan abu wannan abu in na faɗa fuska ta uku ne yake da wannan abu su kun ga akwai haka za ku ja karatun na ci mutane da suke dan shan wahala bisa karancin shekarun su so yakan ya danganta daga fuska akwai na ku samu cewa sai bayan aure suke samu arziki wasu kuma tun kafin auren su ma suke samu arziki so wannan ya kasance tarifi ko ince dan sanarwa ne kan mutum ya san haka wanda yake da karatun ya san da wannan bayanin sai kuma gaba kuma shine mutane da suke da girma ko suke samun girma a rayuwa sukan kasance manyan malamai ko kuma sukan kasance masu samun sarauta akwai wani wanda yayi sarauta a Kano wanda wannan burjin ne da shi haka zalika akwai wanda sun zama manyan mutane a duniya wanda su ma suna da irin wannan burjin ba bukata in ka kawo misalai ko maganganu haka zalika a fagen ɗan wasan kwaikwayo akwai masu ire-iren wannan burjin an a fagen waka ne akwai wanda a baya ya tashi sunan shi Terji a Lagos kai sorry ya yi tashi sosai a wannan fagen zai wuya yi abu ba a yi fagana a kai ba a Kanuwood ma akwai mai wannan burjin wanda mace ce ta yi tashi ta yi suna sosai ta shahara wanda ba bukatan ka kawo bayanai amma kai hankalinka ya kawo maka wanda ya sani kuma ya san wace ce kuma ya san wane ne shi dai Tarji na kawo sunan shi a sarautan Kano kuma na dai faɗa amma dai ban ce ga sarki wani bane amma ya mulki a Kano so haka zalika mutane da suke samun arziki bayan aure kamar da na yi bayani kuma suna da san yara sosai suna samun yara haka zalika a ƴaƴan su a wata fuska da kamar na fuska a ƴaƴan su akwai da yaya maza sun fi mata yawa akwai kuma da su kama kunnan doki tsakanin maza da matan haka zalika mutane na sifarsu suna da kyawun kallo ma'ana suna da ido wanda yin suna kallonka suna da kyau zaka ji idan zaka ji ina suna da kyawun kallo in fact haka zalika mutane da suke da dan babban kai ko kuma ce kansu ba irin kananan kannan bane wannan na kawo ma kwatance ne ta yanda in kaga wani mai irin wa'innan abubuwan ya kasance yau yana burjin ne to fage na gaba kuma shine fagen qualities din su wanda ya zamto ya sha babban da sauran buriji qualities din su wanda ya sha babban da sauran buriji na farko su kasance suna da zafi na biyu kuma mutane da suke da ilimi suna da nisa a ilimi suna shahara a fagen ilimi kuma in dai sun yi karatu sukan sha babban a cikin al'umma mutane da suke da hikima sosai wajen kikkire-kikkire ko wajen nazarce-nazarce mutane da they are very straightforward ba sa da kwana-kwana ko boye-boye wajen gudanar da abu ko in za su yi abu mutane ne masu son soyayya sosai suna son a nuna musu soyayya akan abin da suke so ko kuma abin da suke kauna shi mai kaunace su kuma mutane masu gaskiya so wannan ya ɗaya daga cikin common things a ɗabi'unsu suna da gaskiya sosai haka zalika mutane ne masu samuwar izza ko a ci irin girman kai ko irin fadin rai haka bugu da ƙari kuma suna da zafin nama duk abin da za su yi suna da irin
rashin suna da karfin gwiwa duk abin da suka sa a gaba ko kuma duk abin da za su yi haka zalika mutane da suke da taka tsantsan akan abin da suke so wannan duk they are qualities din su mutane masu san cimma buri ko san cikan burin su a rayuwa idan muka dauki kuma wani abu akan su ko kuma wani abubuwa da ya kamata idan ka kan mutum mai irin wannan abu ka iya sanin cewa ga ko ya kasance wannan burijin ko kuma wani buriji da yake da irin wannan abun gashi kamar haka wasu daga cikin su suka rasa iyayensu musamman mata tun a karancin shekaru suka rasa iyayensu amma ba ai kowanne daga cikin mai fuska fuskan ba wasu daga cikin su haka zalika wasu daga cikin su suka rasa iyayensu maza haka zalika wasu kuma daga cikin su suka rasa yaran su da suke da mutukar so da suka haifi yaran da suka sai suna san yaran nan yaran kuma ya shiga zuciyarsu ko ya kasance gagararre mara jin magana ko kuma ya kasance yaran ya rasu a mafi dogon lokaci to sai ka kasance mai yawan addu'an ka kasance a cikin wannan buriji ciwon da suke yawan fuskanta ko suke yawan shan fama da shi shine bushewan ciki shine raunin gani shine ciwon ciwo irin mai tsanani ko sukan kamu da ciwo mai tsanani majority a lokacin da suke shekaru 7 shekaru 17 shekaru zuwa 40 suka kamu da ciwon da yake iya zamto ajalin su in sun tsallake irin wannan lokacin cikin kuma a rayuwa sukan kasance sukan samu tsawon rai haka zalika mai wannan buriji yana da sancin nama yana da yawancin nama to yawan kiyaye cin naman jan nama in fact ko yawan kiyaye cin wannan sai kuma sana'an ko aiki ko kuma fage hanyar da suka siya mu arziki a fafayen wannan shine suna cikin masu burijin da suke iya samun kuɗi tun suna da karancin shekaru ko suna da yarinta haka zalika sannan wani lokaci sukan kasance suna samun kuɗi wani lokaci sukan kasance suka rasa haka zalika kuma sukan kasance mutane ne da suna samun kuɗi ko kuma sukan shahara fagen samuwar kuɗi bayan aure in aka dauko fagen aiki akwai kasuwancin saye da sayarwa musamman irin fagen kayayyakin da suke da alaka da electronic devices kayayyakin da suke da alaka da kayan wuta ko kuma ya kasance ya bude gidan bread misali ko kuma wanda aka narka ko aka sarrafa harkar makera to duk wa'innan burijin nan irin wa'innan sana'o'in yana da kyau da su sosai a fage yin a rayuwa sai kuma aikin al'umma kamar ce service servant kenan ko fagen aikin banki ko fagen aikin NEPA ko fagen harkar siyasa ko ambassadorship jakadi ke go a ce jakakin Najeriya ko wani fage makamancin wani ba an ce ambassadorship sai dole wai na wata kasa da wata kasa ba duk wani field da aka baka ambassadorship zaka sanci mutum da ya kan iya karin samun izza da shahara a wannan field din so sai kuma entrepreneurship shine kasuwanci so mai wannan burije ka kasance sosai kan kasance mutum mai samuwar nasarar rayuwa kuma zai wuya mutum ya kai 35 da wannan burijin bai saba arziki ba mafi aksari arzikin sai kan iya bayyana 35 above aikin banki aikin likita aikin force shugabanci da aikin force musamman a ce aikin soja musamman a ce aikin tsaro suna yi shahara sosai a wannan fagen koda sun kasance masu kararin matsayi sun kasance har zuwa manyan matsayi a wannan field din Usdu suna da wannan Usdu kuma suna samuwa arziki mafi aksari daga 30 zuwa sama in kaga cewa kana wannan burijin kuma kana kasar shekaru 20 ko kuma kana kasar shekaru 30 kana samun kuɗi to hakan na nuna cewa idan ka kai irin wannan lokacin da samuwar kuɗin ka yake bayyana sosai a tare da rayuwanka to yana nuni da cewa ka san to shahararre sosai ne a duniya alal misali yanzu tirabon biyu mafi aksari kan kai 30 kan kai 40 ma wasu lokacin kafin samuwar kuɗi tun ga kuma kana tirabin biyu sai ka kasance kana samun kuɗi a irin shekaru 20 da yan kai 25 26 da 7 to wannan alama ce ɗayan biyu ko ka kasance bai zama lalle kai irin wannan shekaru 30 din baka rasu ba kana cin arzikin ka ne ko kuma ya kasance zaka kai wannan shekarun samun kuɗin naka a lokacin da ka bunƙasa arzikin ya shahara sosai amfanin sa number shine ko a ma bayani akan naka saboda akwai consultation payment da ake biya mutum ya sani ko kuma wani abu da ya danganci abubuwan da muke in services don ka amfana ko ka karu ba iya wa'innan abubuwan muke ba ko muke da hanyar yi ba wannan dai kawai shine wanda ya kamata a ci al'umma su sani
ba ma tallata experience din 100% ko kuma mun sanar kai wannan dan amfani da al'umma saboda yanayin halin da ake ciki kuma in kana da wannan buriji in kana Nigeria zama a Lagos kasi jahaci da zaka samu shahara kai zama a Kano dan kowanne sarkin ma dan yana Kano ya ƙara samu izza sho sai an so shi ana kuma san shi har yanzu Kano na da kyau da kai haka zalika kuma Abuja ma tana da kyau da kai so mu tsari anan dai ba bukatun dogon wasu bayanai akan haka saboda na ci bidiyon man san ya dinga yawa so da kana bukatun karin bayani ga nan ba nana ajiye in kana bukatun tambaya ga nan ba nana ajiye wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.